Tsaya ka ji hanyoyi guda uku da ake iya cire wa mutum kuɗi a account ɗin shi ba da sanin shi ba. Na yi wani bidiyo inda nake cewa mutane su kula da ATM ɗinsu saboda ana iya cire kuɗi a account ɗinka ta ATM ɗinka ko da ba a san pin ɗinka ba. Na samu tambayoyi da dama inda ake tambaya ta yaya ake cirewa, yaya ake. To akwai hanyoyi da dama na online da suke ba da dama a siya abu a online ba tare da sun tambaye ka pin ba. In dai ka sa nambobin jikin katinka za su baka dama ka siya abubuwa. Akwai wasu application, akwai wasu website da dama da suke ba da wannan dama a siya kaya ta online ba su tambaye ka passport ɗin ATM ɗinka ko pin ɗinka ba. Sannan hanya ta biyu ita ce hanyar da ake yi ta amfani da SIM ɗinka. Wato idan baka tare da SIM ɗinka yana tare da wanda zai cire ma kuɗin, zai iya amfani da account number ka sannan da SIM ɗinka zai iya yin OTP ya generating OTP a tura mai wasu nambobi ta kan SIM ɗinka, za a iya cire ma kuɗi ta nan. Sannan hanya na uku, idan ana tare da ATM ɗinka sannan kuma daɗin daɗi ana tare da layinka, za a iya restating ɗin pin ɗin transfer ɗinka, a goge tsohon pin ɗin da kake amfani da shi, a ɗora sabon pin ɗin transfer da wannan nambobin da yake jikin ATM ɗinka, sai a kwashe ma kuɗi a banki a tura zuwa. Ka je banki za a ce ma ba a gane account ɗin da kuɗin ya shiga ba saboda ba sa turawa a account sannan ba sa turawa a irin su wallet kamar ƙananun wallet ɗin da kuka sani. Suna converting ɗin kuɗin ne zuwa dollar, suna iya tura shi a exchangers ne. A su suke tura kuɗin, idan suka tura kuɗin daga baya sai su zo su cire shi su yi amfani da shi. To don haka sai kowa ya kiyaye. Manta ka yi liking ka yi following saboda in mun kawo abubuwa masu amfani wanda za ka ƙaru da shi, kai ma ka gani ka amfana da shi.